ka tsaya ka ji yadda za ka haɗa maganin zazzaɓin malaria wato zazzaɓin cizon sauro da kanka a gidanka, kuma ka sha ka samu lafiya da yardar Allah da kai da iyalinka ko da ke da iyalinki. Sau tari idan zazzaɓi ya kasance ba ciwon typhoid ba ne, to akan iya samu cewa zazzaɓin bai wuce kuma na cizon sauro ba, wanda shine kusan abu na biyu da yake addabar mu a wannan yanki namu na arewacin Najeriya bayan cututtukan da ake fama da su na typhoid. A lokacin da mutum ya samu kansa a wannan yanayi na zazzaɓi, ya je asibiti aka ce masa malaria ce take damunsa, to ya yi haƙuri ya mai da komai zuwa ga Allah, ya nemo waɗannan abubuwa da zan faɗa, ya haɗa ya sarrafa su, ya yi amfani da su wanda zai samu sauƙi da izinin Allah. Na farko abin da za ka nema, za ka nemi sassaƙen mangwaro, sassaƙen bishiyar mangwaro, ka wanke shi tas da gishiri ka sa a tukunya, sai ka samo ganyen darbejiya ma'ana ganyen neem ɗan kaɗan saboda ɗacinsa, ɗan kaɗan za ka samu. Sannan sai ka samo ganyen dogon yaro wato ganyen bishiyar turare da ake cewa eucalyptus, to sai ka samo ɗan kaɗan shi kuma saboda ƙarfinsa. Sannan sai a samu citta sai ka saka. To idan ana so, idan za ka dafa wannan maganin, wannan ganyayyaki ka ɗan jajjaga su bayan ka wanke su da gishiri sun tsaftatu, sai ka ɗan jajjaga su sai ka zuba a tukunya. Haka ita ma citta ɗin idan ɗanya ce ko busasshiya ka ɗan daddaka ta tukunna ka saka a tukunya. Ka zuba ruwa wanda ya kai kimanin wato lita 3, sai kai ta tafasawa har sai ya koma lita 2 ko ma ya koma lita 1.5, sai ka sauke ka dinga sha rabin kofi da safe, rabin kofi da daddare, rabin kofi da safe, rabin kofi da daddare. Idan abin ya tsanani ka dinga sha sau 3, rabin kofi da safe, rabin kofi da rana, rabin kofi da dare. Musamman zazzaɓin malaria wanda ya hana mutum cin abinci, to da izinin Allah zai samu dama yake cin abincinsa da yardar Allah. An nemi mana fatan alkhairi. Ga wanda yake buƙatar tambaya ko neman ƙarin bayani akan wata matsala, ko kuma neman a yi bayani akan wani ciwo daban da yake addabar ku, to za ku iya tuntuɓar mu a lambar waya 070-3216-4272. Dr. Mai Karama, da izinin Allah zan saurare ku kuma zan amsa muku tambayoyinku. Ina muku fatan alkhairi daga wannan cibiya ta mu ta Mai Karama Herbal Medicine Enterprises da ke nan Kano, Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.